Ali har sahabu na saka su nuna kauna, ka saka su duk sharifai jikokinsa annabina, ka saka da Fadima tsokar jikinsa mai gidana. Shugaban dukan zamani mazan wa al-Mustafa, na zo da kogo ka yarje min ne maka baituka, kasa da shehu Tijjani hada da jiyali, kasa da shehu Barhama mai san mu bajali, Allah da shehu Nafi'u mai san mu bajali, Allah da shehu Zakiru Daudan mu mai gidana. Na ƙara gaisuwa zan miƙe ga mai gidana, matsayi da girma wallahi yana ƙasan nabina, in ban da rabu ba wanda ya kai sa mai gidana, shine Muhammad Rasulillahi dan Amina. Shugaban dukan zamani mazan wa al-Mustafa, na zo da kogo ka yarje min ne maka baituka. Shugaban dukan zamani mazan wa al-Mustafa, na zo da kogo ka yarje min ne maka baituka. Mahamudu Hamidun Mahi Daha al-Mujtaba, ka zarce dukkanin duk wani wanda ba Rabbu ba, Allah da kansa kai ɗai ya kira ka ji shugaba, ka taka dukkanin wani tsaunin da ba a san shi ba. Wallahi shugaba ka fi uwar mu har ma uba, girman ka ya wuce Adamu duk da ban gan shi ba, ka wuce ba daɗin ilahu uba gurin Zainaba, hasken ka ya zaga dukkan kauniya shugaba. Shugaban dukan zamani mazan wa al-Mustafa, na zo da kogo ka yarje min ne maka baituka, duk arziki yana gunka ba za mu tozarta ba, kai wa Allah ka ba bayi mu je shugaba, kai ɗai ilahu ya yarda da kai a ban Zainaba, na zo da kogo ka yarje min ne maka baituka. Ikililin Mahamudin wallahi ban ganka ba, ko da cikin mafarki wallahi ban ganka ba, ya Rabbi yaye hijabin